Sangandale, sangandale, gandala ni pani ne kwali. Iko mun mana iko. Haba bintar bayan da hakuri bari an tuma. Wannan magana a waje billahi da zai na yake miki kunne kin ga abin da zai yi. Ni fa dan gaba da fatiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin wallahi dan gaba da fatiya. Kuwa jama'a, me gari ya gaishe ku. Allah kin ga miki kamar da me yabo ruwa? Kin be ni sama da kasa budurwa da nake cin yabo miki ruwa. Kaga ba samun dabba ba. Ai na sai dabba jiya. Wallahi ba zan yadda ba. Ba za mu yadda ba. Haba, hauka ki zo ki zauna da kira mana wani wa'azi. Ba zan yadda ba wallahi. Kin ganki? A'a. Ya mai gari ya iya kyautu ka kusa kamo shi. Malam. Mun samu kayan sawa. An girman Allah ku bar mu. Allah shi da riga. Shage! An shage! Ai sai mun harbe shi. Harbe shi. Soyayya nan cikin gari ne za ku zo soyayya? Ka zo ka ɗauko yarinya daga cikin gari ka zo bayan gari da ita kana mata lilo. Daga ka fahimci ba kuma ya kalele ta. Ranar da mun to da kanwashi shine. Babu ba komai ne zan yi tsaya ina boye ma ba. Saka da alkhairi. Ana saka da alkhairi. Gaba ɗaya bakin gari. Gaba ɗaya soyayyar nan har na ji ta fara isa ta. Indo ta Allah ya da mu. Baban din kallamar gari. Ba san me gari take ba, ya shiga ya fita. To, Don ka ya duko fa. Ai daga masallaci nake sai na biya gurin ta'aziya. Gaskiya ce sai mun ga. ka tsawo yana ta yana. Allah ya sa. Akan da wani ka dora. Ta da akan da wani ka dora. Littafi ko ka bude mana na wannan. Ka zo ka dinga Kamar su ɗaya mai gari. kamar su ɗaya da mai gari. Sai dai kuma shi ba shi. A birni biyu ka faɗa. Haba. Allah. Kai buɗura. Yanzu kana ji tashi mu koma bayan dandali. Nan munafukai sun fara zuwa. Mu biya ta bayan raken kwarin stanku. Mu sha rake. Akwai rake?